الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا warzuqna istinaba yau muna sha bakwai ko? sha bakwai ga watan Jumada Thaniya hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443 wanda ya daidai da 20 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan littafi ne da Atur Rahman li ahli al-iman wanda dai muna cikin kira na 20 hurmatu akli amwalil mu'minina bil batil wa hurmati qatlil mu'min nafsahu. Mu'mini ya kashe kanshi. Rannan an fara magana kan atharur rishwa wato aibobi na rishuwa cin hanci da abin da ya kama da su. To mun ɗauki namba ta ɗaya mun gama mun fara yin namba ta biyu sai aka ce muka tsaya a daji sai muka ce bari mu dawo farkon namba ta uku kenan. Namba ta uku nake so in ce as-sariqa ko ta ce qala ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya ce was-sariqu was-sariqa barawo da barauniya faqta'u aydiyahuma ku yanke hannuwansu da suka yi satan nan. Ana fara da hannun dama idan aka yanke an ce daga mafsal ake abin nan ba wuyan hannu ake yankewa jaza'an bima kasaba wannan sakamakon abin da suka aikata ne nakalan min Allah ladabti ne daga Allah. Allah ne ya ce a ladabtar da su a ba su wannan punishment saboda a samu su bari kuma wasu su gani su ji tsoro shi yasa ake yanke hannun dan saboda in aka yanke hannun nan inda mutum ya zagaya aka gan shi da guntulallen hannu to shi kenan sai kaga sai ya zama abin wazi inda ya sata yi aka yanke masa. Amma in haɗari ne kuma ya yi kaga wannan wani abu ne na daban. An taba magana ana magana wani daga cikin magabata aka ce ya gamu da wani malamin yana burge shi amma shi kuma soko ne wanda ake burgewa. Na haka ya zo malamin na ta burge shi yana kallo yana mamaki yana ta ganin abun ban mamaki. Shi ne daga ƙarshe kawai sai ya ce ma malamin ya ce gaskiya kana burge ni, ya ce sai dai kawai bayan burge ni kuma ina tuhuma wani lokaci sai in ji ina tuhuma ina jin karatu da daɗi amma kuma ina kallon ka ina jin wani abu ba daɗi. To shi malamin hannun shi ɗaya ne amma kuma hannun hagu ne fa yake da illa. To shi ne kawai sai ya gaya wa malamin ya ce kasan wawa shi sai ya ce in na ji karatu kuma in na kalli hannunka guda ɗaya kawai sai in ji kuma ban ji daɗi ba. Ya ce ko saboda mi? Ya ce saboda ina tuhuma ko sata ka yaka yanke ma hannu. Sai shi kuma ya ce to ka san kwa da irin yadda ake abun nan din shi amma dai tun da kai wawa ne sai a gaya ma abun nan ba. Ai to da sata ne aka yanke man hannu da hannun dama za a yanke ba hannun hagu ba, ko ina da dama kuma sai a yanke hagu. Kun gane abun nan saboda haka nan abin da dai ake so in dai kana karantarwa sai dai kai hakuri da mutane. Kaga yana ta karatun ya burge shi amma daga karshe kawai zai ce sai kwaba ya ce shi amma dai yana karatun kuma yana tuhumar malamin. To gara ma shi ya faɗi ko? To haka ake karantarwa yanzu wani lokaci kai ta karantar da mutane su kuma suna tuhumar ka. To sai ka rasa ta inda za a fito magani abu saboda haka wancan da yake da yakini shi inda Allah ya sa ta kuma ya tuba to bai yi ba ana zargin sa balle yayi. Mutane fa ka bar su inda ka gansu. Kai ne yanzu shi ta fa karatun yana burge shi yana jin daɗin karatu yana jin abu amma in ya kalli malamin kawai sai su koyar da kai saboda yana tuhumar malamin kuma ana karatun yana tuhumar shi. To sai Allah ya sa ma shi ya faɗi ba gara ma shi da ya faɗi ba.
an warware mai. Ya ce to amma tuhuman da kake yi ai da sata ne aka yanke min hannu, ai da hannun dama za a yanke ba hannun hagu ba, ya za a yi ga dama a yanke hagu in sata ne? Ta ma gara ilmantar da shi ai, kuma shi da ya faɗi kana ganin bai kyauta ba ma abin nan bane ma da ya shuru na da dan sauki. To amma kaga yanzu da wani wuri ya je ya faɗi to wa zai warware matsalar? Sai kawai su ce to ka gani ka karatu abin nan ba, kai dai ka ga mutum haka ba za su ce su in mu ne na yanzu, sai karatu ka abin nan bai ce kai dai ka ga mutum. Ko da ake cewa kai dai ka ga mutum, da aka tashi fassara in an ce kai dai ka ga mutum, abinda aka fassara shi da kai dai ka ga mutum din bai da kyau. Mutum din da za a gani da malanta aka jingina shi, domin cewa aka yi wani ne anan zo za a daura aure, ana ta jiran liman ana ta jiran liman sai da aka daɗe bai zo ba, sannan daga ƙarshe ya zo latti, ashe yana shan ƙwaya wai. Da aka zo kawai ya sunkuya zai zauna, kawai sai ƙwaya ta faɗo daga aljihun shi, sai ɗau abin shi mai da aljihu ya ce kai dai ka ga mutum. To misali me yasa aka jingina shi nan? Kullun ɗabi'an mutane fa su rusa addini kuma su rusa masu addini. Abin da ya sa muka tsaya ran nan kenan kan wannan gaban, dan mun zo can gaba za ka ji wasu maganganun da dama da wani ya ba da misali. Da aka yi magana a yanke hannu, na fara gaya muku cewa akwai mutane da yawa suna sa kansu kuma su ne masu ilimi, faɗa ake da su akan wannan mas'alan cewa me yasa za a yanke hannun ma, saboda kawai dirhami 4, rabin dirhami, rubu dinar a yanke hannu. Haka ba suke cewa, ba jayayya suke da Allah ba. Mun fara ne da wannan dan ku ji yadda abin nan din yake. To amma kaga shi sai ya haƙuri ya daure, ya ce to amma bawan Allah ai ya kamata da ba dan abin nan ɗinka ba, sai kai tunani da ka gani da hannu na ɗaya na hagu ne ke da illa. Ai ɓarawa hannun dama ake yanke mai ba hannun hagu ba. Da sata ne kuma hannun dama ta lafiya lau, ai shi da ratsi. Kaga daga nan in zai gamsu ba sai gamsu ba. Wasariqatu hiya akhdhul mali khufyatan zulman min hirzi mithlihi. Sata kamar yadda muka yi bayani ran nan shine a ɗauki dukiya a ɓoye daga hirzin irin dukiyan inda ake sa dukiya, in ka sa ta a wurin sai aka ɗauke ma, to shine an ma sata. Idan ka ɗauki abu ka sa shi ba inda ake ajiyewa ba, sai aka ɗauke ma, sai dai a ƙwace a yi ma mutum ta'aziri shi wanda ya ɗauka. Yanzu a ina ake sa mashin? Cin gida ko waje? To sai ka aje a kofar gida, aka zo aka dauke ma, baka yi ganganci ba. To da aka kama barawan sai dai a kwaci a kai shi a yi mai duka, kuma ba ku za ku yi mai ba, dan in kuka yi mai kuka kashe kuma kun ja mu kanku aiki. Sai ku kai shi inda za a ladabtar da shi, ya dau mashin amma kun kama abin ku kun kwace, to sai a ladabtar da shi. Ba za a yanke mai hannu ba, saboda yanzu abu ya canza. Da ne ake ajiye a kofar gida lafiya lau. Ko ni nan ba wanda suka girman ba, na fasan garin nan lokacin da kake zuwa wurin da ake hayan mashina da kekuna da mota, ka ɗauki haya ka tafi da ita, ka je kai bukatar ka gama, illa a yi lissafin karfe nawa ka ɗauka karfe nawa ka dawo a biya. Mai ita ya hau abin shi ko ya hau mashin ɗin shi burkaka da gudu, dama kafin a tafi sai ya hau shi ya zulla da gudu, kai ma ya ce hau ka zulla da gudu ka je wajen gate, akwai matsala, ka ji lafiya lau, shi ma ya ji lafiya lau. To awa nawa kake so? Awa ɗaya, awa biyu. Wallahi akwai waɗanda suka shahara lokacin a wannan ba da hayan mashin ɗin, idan ma ka tafi ka daɗe ba wanda zai tunanin ko ka sace mashin ɗin nan, sai dai a ce to tun da bai dawo ba ka tafi ka gida kawai, in ya dawo ya tadda ka gida, ko kuma in ya ba mu nan mun gaya ma cewa mun aika maka cewa ya dawo, ka je ka gama hidimarka ka dawo da mashin kawai. Illa wanda ka dawo ya ce a ba, ko kuma shi ya ce kai ni za ni gida in kwanta, to me nike yi nan, an ɗau mashin ba dawo ba har yanzu, zan je gida in kwanciya ta. In ya dawo ka ansa, amma ka hau ka ji lafiya lau, sai ka auna karfe nawa ya dawo ya cika man kuɗi. In kuma shi ya biyo mu mun warware. Wani tunanin haɗari, sannan ana haɗarin nema sosai, wai kai komi sai na kwale ka wata rana. Wane ne ba wani haɗarin da ake kawo lokacin da na haɗari, ba wani haɗarin ma ana yi ne da sosai kamar yanzu.
ba wani hadarin da ake tunowa, kawai tunani za a ya ƙara awa kawai, ba wani wanda in kaga hadari sai dai a zo a gaya masa a ce ya yi hadari. Kuma so nawa za a ɗau mashin ɗin nan so sai kai wata da watanni baka ji wani ya ɗau mashin ɗin ya je ya yi hadari ba, ko kuna ji lokacin? Shi ma mai hankali ne, baya shan komi, baya shaye-shaye, bai wani abu. Masu wanda suke haɗu a hanya ma ba sa shaye-shaye, kowa yana bin ka'ida. A lokacin ka isa kawo mashin ɗin ba danja ko ba fitila? Keke ma baka isa kawo shi ba fitila. Sannan ake sauralin nan fitila gare ta gaba da ta baya, har da ta jikin ta gefe, da fitulun shi, da trafficator shi. Sosai nan gefe da fitilu trafficator, kuma dole da ƙararra da komi. In kana tafiya da daddare ana ganin ka. Yanzu mai mota ma sai hau titi ya ta tafiya da ita, ba kai tsammanin a bayan nan ba komi, sai ka kusa da shi ba sa ba za ka dambara mai, sannan ka ga ashe mota ce. Duk danjojin nan babu, kuma da ya gamu da masu taron ya ba su 20 shikenan. Ba shine matsalar da muke magana ba yanzu? Ba aikin gwamnati kadai bane gyara wannan corruption din. Mu da ita ne zamu haɗu mu rufe shi a daki, mu ta bugu mu kashe, mu rufe a rami, kan mu magawa ma a wajen. Dan in muka bagawan za su tada shi. Gwamnati ita kadai ba yadda za ta yi da corruption. Wallahi sai mun taru, mu ma mu daina abin nan. Ka taho baka da fitila da daddare, baka da danja, ka gaya man wanda zai ga cewa mutum ya kyauta a wannan wurin. To amma wanda suka gamu da shi kuma su hana shi yin haka, sai ya ba su naira 20 sai su kyale shi ya ci gaba da tafiya haka. Daidai ne? To ba haka ake yi ba? Ko ba ma hanya ne muna gani? Ka ga mai keke, ka ga mai mashin ya zullo da gudu, baka ma gan shi ba, ashe bai da fitila ko daya, kuma ya keto da gudu. Shi yana gani saboda yana da yarinta, idan shi na gani lokacin tangaram, ko kuma yana gani iya abin da dai zai gani, amma kuma ga wuta kaman kibiya ya sullo da gudu. To inda da ne ya isa haka a keke, baka isa daga nan ka tafi unguwar kana ba. Da a keke ba fitila ba kama ka ba, baka isa ba. To amma yanzu fa, yanzu ku fito da kekun ku gaji ko fitila. To dai mashin, shi ma mashin din na wani ba fitila. Akwai wani mashin ma da na gani an sa garara a toshe wurin fitilan. To wurin da ake sa fitilan ma an toshe shi da garara, ko garara ce aka sa ko takarda ce, ni dai ban sani. Ni dai ran nan na ga mashin na nuhowa nan, na ga dai mashin na ta nuhowa kaman wani sa, ba komi a ramin nan ma gaba ɗaya ramin fitilan an daɗe shi ma. Naka ne? Ba gashi nan ka faɗi ba to? Ahab. To kaban kai yanzu a ce ka hau mashin ba fitila daidai ne? Wuta ya kake to ta kunnu? Wai ya kake ta fito ta huda wannan abin da ka toshe da shi ta hasko hanya? To wuta an dode idan? Yanzu mutum da idan shi sai rufe idan, ba ido ne amma yana gani. To ba daidai bane haka. Ta fitilarka ka tabbatar akwai fitila. In ma ka ganta da rana akwai matsala, ka kawo mashin din da daddare, tunda ka san cewa fitilan nan ita ce babban abin da za ka yi. In ka hau da fitila da komi sai Allah ya kaddara wani abu, sai ka ce haka Allah ya so, ka yi kokarinka. Amma mashin ba fitila da daddare, kuma aka yi rashin sa'a, ko da kake bi cikin unguwa sai aka ɗauke wuta cikin unguwa, kai yanzu kai ne za ka nemo hanya, kai ta kwatance kana surɗaɗawa kuma mashin ba daidai ba ne. Kamata ya akwai fitila a gaba, akwai fitila a baya danja. Duk wanda kake gaban shi yana ganin ka kafin ya ƙara saurinka, kai kuma da kake gaba kai ma kana gani iya abin da kake iya. Wannan ba hukuma ce sai ta yi mana haka ba, saboda haka aka yi abun nan. Asalin shi su wanda suka yi shi sun san dalilin da yasa suka yi. In kana da mota ɗaya take gani ɗaya ba ta gani, haɗarin da ka hau ba ƙarami ba ne. Domin lokacin da wani ya taho ya ga ɗaya, yadda zai baka wuri ba daidai yake da in ya ga biyu ba. Saboda da ya ga ɗaya sai ɗauka mashin ne, da haka sai ka ga bai buɗe ba sosai inda zai baka wuri. To in kuka taho kuka game ba daidai ba ne.
wannan da kanmu za mu yi wannan ba sai ko hukuma bata shigo ciki ba. Ya kamata mutane su san ka'idojin da ya kamata. Shi fa addinin musulunci addini ne wayayyen addini mai tsafta ta yadda in mun bi shi ba sauran abin da za mu rage ma hukuma ta shigo ciki har ta ce ta shigo ta mana ladabi ko ta mana wani abu. Mun yi daidai, mun yi namu tsarin. Amma mutum da fitila da mashin da mota, wani kuma shi da keken sai ya dau fitila ya liƙa a goshi ya tafiya ƙi fitila a goshi. To shi ta ina za ka tunanin wannan abin, ta ina za a kauce mashi fitila a goshi, kana bisa mashi keke kuma ga fitila a goshi. Ba ma sai ga kamar wani aljani bane kawai ya dauko abu, ba daidai bane. To yi game da ciyar da kai an mun kiyaye doka da hannu, to insha Allah ba sai mun tashi ba kuma komai zai sauki. To kamar labarin da Allah ya shi alƙalin ko sarki na aka can zamanin ko sabon ko tabi wanda aka kashe a gari aiki saboda aikin aka yi na dahi yayin shekaru da watanni ba alaihin ba sai kai ƙara ganin shi ba. Lokacin Umar dan Khattab ne aka nada shi, ya nada ma'aikaci wanda zai je a yi mutane shari'a. Ya wajen shekara 3 ba wanda ya kawo kara, ba wanda ya abun nan, sai ya koma Madina. Ya ce ya aka yi ka dawo? Ya ce to an aika ni aiki, ba wanda ya kawo kara saboda mutane suna bin ka'ida, ba mai zalunta wani, ba mai rigima, ba wanda ke karya doka, balle har mutane biyu su zo su yi rigima a zo gaba na in masu hukunci. Kowa yana bin daidai, haka yake. To kaga yanzu gwamnati ta shigo an zo an masu wani abu. Idan muka bi ka'idoji malam, gwamnati in ta zo aikin da za ta karasa ne kaɗan, wanda bai yiwuwa a mutum ɗaya yi koko ba ka iya ɗaukar doka a hannunka sai ita in ta sa, saboda kai yadda kuka yi daidai, ka yi daidai, wannan ya yi daidai, kuna ta tafiya. Akwai inda za a kai wani ya ƙi yadda da yin daidai ɗin, to nan hukuma ta tirsasa shi tun da haka ne daidai. Na gaya ma fa akwai lokacin da aka bani labari nan wani ɗan iskan gari ya fitini mutane. Ranar da aka je aka yi shi police station, mutane da suka ji haushi suka yi mai duka da kansu, aka je aka kira police. Sai police suka ce tuntuni muka so ku yi haka amma ba ku yi ba, da tuntuni kun mai duka, kai mu wallahi wannan ko tarawa muka yi kun kashe shi, rubuce kawai za mu yi kawai mu koma daga nan maganar ta mutu, dan mu ma mun so a ce mutumin nan bai rayuwa, amma in mu muka kashe shi sai a ta cewa police sun yi, amma da jama'a ne suka yi sai mu rubuce kawai, mai rubuce a yadda magana kawai an gama. Ashe kaga mutane na iya bada gudunmawa a gyara police su ji daɗi. Akwai kwanaki wani da yake bani labari, akwai wani mahaukaci ne fa bai da hankali, kullum ya zo ya sai mai abinci, ya sai mai nama, ya sai mai abin da ya samu, a sai mai abinci, a sai mai komi. Ran nan mahaukacin nan kawai da ya je ya dawo hauka ya motsa, sai kawai kalli ko ya ce ubanka, ya ce kai, ya ce ka ci kaza a'a har shi wannan din ya zo ya ce kai ma ka ci kaza aka ce har da wannan naka ya ce ya ci kaza shi, ya ce a yau lalle haukan nan ya taso sosai babba, hanni kake, ya ce ka ci kaza, an zage ka. Ya ce to bari ku ga mahaukacin nan a koya mai, mahaukaci ma ya san hauka shi ma in man an mai. Sai ya je ya buɗe motar shi, ya zaro adda ya wasa ta a ƙasa, ya mata gas, ya nuho shi, ya ce ni ka tsaba. Sai mahaukaci ya falla da gudu, ya bi shi da gudu, aka yi wajen masallacin da gudu. Yana kai sara na iska da yana ba shi, yana ƙara mai tsoro, yana ƙara gudu, ya ca da kulla da gudu, ya tsere. Ashe yan sanda na gani, sai gaba yan sanda sai suka zo suka ce alhaji, suka je suka ƙara tare shi, suka kama suka saka cikin mota. Suka ce ku mutane ba kwa yin abin da ya cancanta ne, kun ga mahaukacin nan sadda ya fara zagin mutane, ya fara zagi har ya zagi alhaji, bayan an san kyautata da kamata ya ku yi mai duka sai ku kira mu, sai mu zo mu ƙara nannaɗe shi, amma an mai ladabin da gobe ba zai ƙara yi ba, sai kuka zauna kuna ta dariya. Har shi sai da ya ɗauki wannan matakin tukunna sannan. To yanzu da gaske yake in ya tsaya kaga sai ya ƙara wani abin da kuma za ku zo ku ce. Kuna ganewa? Yanzu ba nan su ne ya kamata su gyara ba. Sannan na gaya maku a nan ɗin wajen unguwar sarki aka ba da labari, wata rana wani general yana zuwa wajen wannan islamic chemist ya sai magani, ya sai waɗannan irin turarukansu da abun nan ɗinsu. Sai aka samu wani tsagera, me ya haɗa su kawai ya kife shi da mari, ya kife general da mari. Yana cikin kayan gida, general ya koma cikin motar shi, ya je ya duba ajiyar shi, ya dawo ya balle shi, sai ashe ya cire ta gida ya manta. Shi ne ya dawo ya sa hankacin ya goge gumin nan, sai ya waya
ya kira yaran shi suka taho. Sai da aka ga ya kira yaran nan sun zo, sai kuma aka fara ba shi haƙuri, ana ce aka yi haƙuri ran kai da ɗaya, sai ya ce a'a ai ba ku kyauta ba, idan mutum zai ba daidai ba sai ku hana shi, ku riƙe hannun wawa. To sannan shi kuma mutum kaga an ba shi haƙuri sai haƙura, amma kuna ganin wannan wawan ya yi man wawanci ba ku hana shi ba a lokacin, ba ku hana shi ba, sai kuma ni yanzu ku bani haƙuri a yau sai na yi maganin shi don ya gane waye mara. Aka yi ta ba shi haƙuri, ya ce gaskiya ba zan haƙura ba, ai da ni ma da can sai ku hana, ai ku kun sanni, in shi bai sanni ba da sai ku gaya mai cewa kafa ba daidai ba ne, ku riƙe hannu, kuma annabi bai umarce mu da mu riƙe hannun wawa ba. To sai aka bar wawa, sai da ya marin janaral wasa ne, in ma ba a Najeriya ba ma da abubuwa masu kala, amma ko a Najeriya marin janaral soja ka kifa, ko ya ba sojan ma kamari tsiya, balle yana cikin sojan kawai ka kifa masa mari. Kuma ma kaddara ma ba soja ba ne, yanzu mutum ya ɗauki datti wanda ya kai shekara 40 ko ya kai shekara 50, haka kawai ka kife shi da mari. Akwai tarbiyya islamiyya tare da wannan. Kuma fuskan nan da aka gaya mana, ko yaranmu ko matanmu ko ma bayanmu, in za mu doke su aka ce mu kiyayi fuska, saboda fuska wurin daraja ne, wurin karramawa ne. Ko ɗanka ne ka daina marin shi, to ka ladabtar da shi, ko matarka ce ka daina marinta, saboda me za ka riƙa marin mata fuska? Ba daidai ba ne, kuskure ne, saba makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa in za ku yi ladabi ku nisanci fuska. Wani ya ce ku nisanci ma kai gaba ɗaya, da kai abin da ya shafi kai da fuska, saboda da ka fasa shi da an abu nan ɗinsa, in ka mari mutum ka gama zuba masa da mutunci. To balle kuma janar ka kifa masa mari, kuma sannan ya zo zai ɗauki mataki a ce a yi haƙuri, a ƙyale irin wannan masu marin janar. Ya ce ba zan haƙura ba, saboda lokacin da zai yi kun san wawa ne shi, ni kuma kun san wane ne, sai ku riƙe hannun wawa. Da Allah akwai kuskure cikin maganar nan? Saboda haka sai kira yaran shi, su kuma yara su ji janaral na kiran su. Ko kai ba janaral bane, in dai kai soja ne, aka yi ma wani abu ka ɗaga waya ka kira yan uwanka kafin ka ce kwabo su zo, dan dokar su ne, ka'ida ne cewa in sun zo ko sun san me aka yi ko ba su sani ba, su kwaci dan uwansu. In an je can wurin su a tantance. Malam da ko aka kira su, da aka zo wai sai ya gwada zai gudu, ya koru malam zani rugawa ya ce zai gudu. Ai da ya ruga ya nemi ya tsallaka wancan titin, kafin ya tsallaka sun riga shi har na ƙarshen sun tsallaka, sun jira shi ya ƙaraso. Wasu sun rabu rabi, sun tsallaka titin nan guda biyu, sun tsallaka can, sun riga shi tsallakawa ya rigo, aka haɗa tsakiyar nan, kafin ka ce kwabo sun dumurmusa shi, ba ka gane shi. Suka ɗauka yanzu suka tafi daga suka yi ciki da shi. Kamar janar kai wannan gangancin sai ka ja ma hawa su ma, domin lokacin da suka zo kowa guduwa ya yi, don in suka zo da shi wanda ya marin da wanda suka bari aka yi marin na wala duk ba za su sha ba, sai sun zanin. Na taba gaya maku fa da suka shiga kasuwar Ungwa Shanu, shi Bilyamin ya sani, da aka taba wani da suka shiga kasuwar Ungwa Shanu, tashin farko suka je wurin mai sai da bulala, suka ɗauri guda da bulala. Duk wanda ke kasuwar nan suka bi suka dinga zabga mai bulala. Ko cin kasuwa ka zo ran nan tsautsayi ya same ka, tun da aka bugi soja. Adi da aka taba soja kawai ka ji ba ma, da aka ce masifa, shi ma dan sanda iya gaggawa soja ma guduwa yake. Ba haka kuka ce ba a karin magana? Ba wasa ba ne abin. To sannan mutum abin nan ba, to wannan dukan shi rashin tarbiyya islamiyya ne. Dan kawai da mutum ya yi ma wani abu baka ji daɗi ba, ka ɗaga hannu ka kife shi da mari, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma ka rasa inda za ka mara, sai fuska da annabi ya ce kada a yi. To in ka mari fuskan nan, duk abin da ya biyo baya kuma ka gwatanta shi da sabawa manzon Allah da ka yi, tunda ai ya hana ka yi. Kuma ita ce tafi sauƙi gurin duka ko? Kai ina me ya kawo mu nan ne? To sau da haka wasu abin mu za mu tare kan mu tare su, kada a yi, a bi ka'ida, kada a zo a bada kuɗi mutum ya karya doka. To shine aka yi maganar sarika.
aka ce a ɗauki abu a ɓoye abun nan ba a hirzinsa inda yake. In ka aje abu ba inda ake aje shi ba sai aka zo aka ɗauke ma, sai dai a yi ma wanda ya ɗauka ladabi akan cewa ya yi ba daidai ba, amma magana a yi mai hukunci a yanke mai hannu ko a yi mai abu ba za a yi mai ba. Shi ne hirzi, kowane abu kuma da hirzinsa da inda ake ajiye shi. In mota ce an santa ana ajewa a fili ne ko a cikin gida ko a ina ne ta ba ta shiga cikin gida. In akwai gareji to a sa ta a gareji, in ba gareji nan ake aje ta, nan aka saba aje ta, aka kukkulle aka tattare ta, sai wani ya zo ya ɗauke to ya ɗauke ta a wurinta. In dabbobi ne a garken su inda ake ɗaure su, duka mutum ya zo nan ya kwance ya tsallako igiyan nan ya tsallaka. Ai ko dila bai tsallaka igiya, kyarkeci ko dila idan ya zo garke ya tarar da an sa awaki an tare su haka ko an masu wannan abun, ina bai tsallakawa, zai tsaya ne daga waje ya rika koma yana rugowa yana ba su tsoro, ya koma ya rugo ya ba su tsoro. Wadda duk ta tsallaka ta fita daga wannan yawwa to nama ya samu. Shi bai taba yadda da tsallako ba, dila bai tsallaka abu ya cike shigo tarko kenan. Saboda haka shi yasa ake kwatanta shi da dabba mai wayo. In ana maganar mutum mai wayo sai a ce ya rugu karaughani sa'lab, yakan yi kwanto ya kwana ba a iya gane gaban shi, sawun keke ne shi, ba a iya gane gaba da gaban shi kamar yadda dila yake. Dila ne aka ce dabba ce mai ɗan karen wayo, bata yadda da kowa ba kuma. Saboda haka shine sai aka ce idan ta je daji ma za su sha ruwa, baya zuwa shi kadai shan ruwa, kai dai su tafi su da yawa. Idan suka tafi da yawa sai su je su hau kan dutse, ɗaya ya je shan ruwa, ɗaya yana kallon gabas, ɗaya yana kallon yamma, ɗaya yana kallon duka kudu da arewa, kowane akwai mai kallon wurin, su jira kuma a bisa ba ƙasa suke ba, ina suna hangen mi zai taho. Shi kuma ɗayan ya je ya sha, duk da haka in ya je sha shi ma bai yadda ba ma ya sunkuya kan shi gaba ɗaya can, to in aka yi mai ishara bai gani ba fa, sai ya rika tsoma bindin shi yana lasa yana kallon sa, akwai labari. Ya ƙara tsoma bindin shi ya lasa ya ƙara juyowa, akwai labari. Ya ƙara tsomawa ya lasa akwai labari. In yayi so 3 ko so 4 ya gama kenan. Ba zai cika cikin shi ba saboda kada gudu ya samu ya kasa gudu. Ce ya isa haka, kai ma zo. Haka za su yi ta yi ɗaya bayan ɗaya, ana shifting har kowa ya sha. Ma an gama sha sai su hau kan tsaunin nan su duba akwai wani abu, sai a ce to a rabu, kai ka bi ta nan, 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 mu haɗu a dutse kaza, sai su surmuya da gudu. Kyautan za su haɗu, amma su tafi gaba ɗaya da aka kama su ko su shiga tarko ba za su yadda ba. To haka aka yi su. To kadibi, shi yasa da aka koya mana cikin arabiyatul haditha aka ce yau duniyan nan sai da zaman wayo, kuma sai aka kwatanta wanda ya fi wayan zai mu mutum, aka ce gashi nan, sai aka zo aka ce gazol fikiri ne, zaka gan shi kaman ba komai a ciki, amma gazol fikiri ne, tatawur na duniya yana sa mutum ya zane wasu abubuwa ya wayo. Sai aka nuno ga dila nan ya yi rawani ya tashi tsaye ya miƙe sai ya ce ma zakara kuma yana kan abin da ɗin shi, ya ce zakara kira sallah mai sallah, ni ne liman, sai ka sauko bayan ka kira sallah mai sallah. Ya ce yaushe zamani ya canza, dila ya zama na kirki ba zai ci amana ba. Ya ce yanzu kana gani na ga carbi ga dogon rawani na canza. Ya ce wannan sifa ce kawai, amma wannan kamin din naka yana nan, wannan muguntan dan ka sa carbi ka rike, ka sa rawani ka rike carbi ba zai yaudare ni ba. Amma dai na yadda tun da kiran sallah abu ne mai kyau, bari in tsaya daga sama in kira, in na kira kai sallar ka nima in yi ta, amma a sauko in bi ka limanci ba zai yiwu ba. Sau da aka sai aka ƙi, kaji malam Sani. To an koya, kaga tun wannan fatun a ibtida'i ake koya mana wayo don mu gane yadda duniyar nan take. Dila ya ce, zakara ya ce wallahi sai dai kira sallar nan a sama, dila ya sauko shi ya sallar shi kadai tun daga shi na ƙasa, ya ɗage ƙafafu 2 wai shi ne liman har da rawani. Ce to kai dai kai sallaka kai kadai. To yau fa haka ake wa mutane wayo, kawai mutum ya bi kuma ya bi bututu. Ya fito? To saboda haka in an yi haka sai a samu abin nan ba, in ya ɗauka a nan shi kenan, amma in ya ɗauka inda aka yi ma mutane wayo ko inda aka amince mai ya shiga ya ɗauka, to ba za a yanke mai hannu ba. Shi yasa mace aka ce ba a yanke mata hannu in ta ɗauki abu a ɗakin mijinta,
sai dai in ya kulle a wani ga ɗakin sai kuma ya rufe abin a cikin wani wuri kamar ya sa a safe sai ta zo kuma ta saci makullin ko ya sa akwati sai ta saci makullin ta buɗe ta saci abin cikin akwatin kaga tunda ya kulle akwati har ya sa nambobi ai kaga ya kulle kenan ko to wannan sai ta yi sata a cikin nan ko kuma ya sa a kudin shi ne a waya sai ya sa password a wayan sai ta gane password din sai ta shiga ta ɗeban mai kudi kaga ta shiga cikin inda abu yake rufe ne tunda bai an sa password kaga ba a so abin nan ba to amma wasu haka suke yi su ba ma kudin suke nema ba labari suke so su gani nan wani ya zo ya gaya man yake cewa wallahi matan nan malam wani ya ce yana kwance wata rana sai ya ji matar shi na ta juya shi ta kama hannun shi tana ta goga a waya kikiu ashe da hannu ne yake buɗe wayan tana ta goga mai yatsa sai da ya shuru kamar yana bacci sai da ta buɗe wayan sai ya buɗe ido ita ma sai ta sauri ta aje haka wani cewa shi a duwawun shi yake goga wayan ma ta buɗe amma sai ji ana juya shi da tsiya sai ya juyo duwawu saboda tana ta mirgina shi sai ta goga wayan nan a jikin duwawun shi waya ta buɗe nan fa ina zo to wallahi wallan da duwawu dake buɗe waya ta amma matan nan sai da ta zo ta rika juya shi tana ta neman duwawun nan a goga shi waya ta buɗe to kaga wannan yanzu in ta buɗo to in ta ga kuɗi fa ta yi transfer ta ɗiba kaga wannan ta ɗebi abin da yake ba a ba ta izini ba ta shiga cikin hurumin mutum ko kuma wannan abin nan amma in ba haka ba ka aje a ɗaki ko ita ta aje a ɗaki sai ya ɗauke ba ta ɓoye ba ko ba ta sa wani abu ba in an kai ƙara sai da ya mutum ladabi ya fito don wannan ya ɗauka ne ba a hirzi ba ko kuma yadda aka amince mashi wa shaddada shari'ul hakim al'uqubatu fiha ai shari'a ta tsananta hukunci a nan fi hali yakuna ablaghu fi zajari saboda ya zama mafi kaiwa kololuwa wajen tsawatarwa ba ra'ayin mutane bane walam yaj'al diyatal jinaya ala al'udwi al-maqtu'u minha biqadri ma yuqta'u fihi himayatan lil yadi yake ce sannan kuma walam yaj'al diyatil jinaya amma da rauni aka jima mutum ala al'udwi al-maqtu' ay minha biqadri ma yuqta'u fihi ba akai shi gurgudan abinda za a sa sai aka sa diya yanzu aka yanke wa mutum hannu ba laifi ya jima wani rauni ba kudin sun fi yawa ba wanda ya jima mutum in wani ya jima wani rauni amma kaga wanda za a sa in yayi sata a yanke mai kuma ba su kai diya ba ainihin yanke mutum hannu ko to kaga ba hannun ake kallo ba laifin ake kallo inda hannu ake kallo ba zai sa dan an ɗauki rubu'in dinari ba a yanke shi aka kalli diyar da ake biya in aka jima mutum rauni bai fito ba ko bai fito ba diyan hannu nawa ne aka cire mutum aka cire mutum hannu gaba ɗaya nawa ne diya to kai ba fa yatsa aka ce ba yawwa to kaga an cire mai wannan shine za a bada abin nan ba 50 abin nan min al-ibli za a bada to shine sai aka to yanzu ka kalla wannan bara to yanzu amma kuma ka kalla to sai ka kalli hannun inda wani ya jima mutum rauni ba ga abin da aka ce za a yi ba amma yanzu da aka yi sata kuma sai aka ce saboda rubu'in dinari wanda yanzu bai fi 20,000 da wani abu ba ko sai aka ce a yanke hannun to sai wasu su rika kallon wannan ya za a yi adiya a ce ana ba da raƙumi 50 sannan kuma bayan haka nan kuma a wajen sata da ba a ɗauki rubu'in dinari shi kaɗai sai a ce a datse mutum hannu sai su ce a'a ai su suna ganin bai kamata haka ba to shine sai aka ce a'a ai tsara hannu wani abu ne na daban tsawatar da mutane daga sata kuma wani abu ne na daban idan aka ce sai an kai wannan kuɗin za a yanke mutum hannu za a yi ta yin sata ko da aka ce sai an yi mutum ya ɗabi daidai wannan yawan ne sannan za a yanke hannu zai sa mutane su ta sata su ce abun nan ne amma saboda a tsawatar da su da sata sai aka ce mafi karancin abin da a ce jima rauni aka yi ba za a yadda ba a yanke hannun saboda haka nan sai an bada ma mutum wancan ko kuma a rama to yanzu mafi karancin mutum ya ɗiba abin da yake ɗan ƙarami zai sa ya rasa hannun ba sai ya ji tsoron sata ba ya fito ko to shine abin nan din da ake nufi nan so haka ba a sanya shi ba a wannan an yi shi ne ba himaya lil yadi ba himaya ne lil shar idan a tsare shari'a ake so a yi wa amma walamma su'ila ibnul jawzi
an zalika qala lamma kanat ay wannan ba wato omniya kanat thamina ko ai falamma kanat hanat lamma kanat amina ne lokacin da hannun nan ya kasance wato tana amintatta bata taba kayan kowa ba sata ba komi ana zaune lafiya kanat thamina hannun mutum sai ta zama mai daraja shi yasa har in wani ya ji mai ciwo sai ya biya wancan diya amma falamma khanat yayin da ta yi yaudara ta yi sata hanat sai ta dawo ƙasa kawai aka ce tunda haka ne ma yanzu da sata ta yi ko rubu'in dinari ta ɗauka a datse ta tunda ita ta zama ta yi cuta amma sadda take da darajar ta bata taba kayan kowa ba in wani ya tsallako ya ƙetare iyaka a kanta ba za a yi biya mata diya babba ba amma yanzu da aka wulakanta ta yi sata fa ta zama wulakantatta na haka sai a faɗi ɗan ƙarancin abu kawai a ce saboda shi da ta ɗauka a yanke ta ya fito ko wa fi dhalika isharatun ila shubhati allati awradaha abu al-ala al-ba'ri fi qawlihi a wannan nema ake so a kawo akwai ishara akwai wani malami da ake ce ma abu al-ala shi ma ya kawo ta shubha yake cewa ya za a yi a ce yace yadun bi khamsin ma'ina usjudun wudiyat fama baluha qutiat fi rubu dinari yace hannu da ake yanke shi sai an bada mi'ataini usjudun bi khamsi mi'ataini usjudin za a bada 250 na zinariya usjudun zinariya ne nau'in zinariya al-dhahab wal jawhar kulluhu ana ce mashi usjudun ake ce mashi kaddurar wal yaqut dukansu waɗannan ana ce masu usjudun yace da wannan ne ake badawa wajen diya a ce in an yanke wa mutum hannu sai ya bada waɗannan yawan waɗannan abubuwan yace fa ma baluha qutiat fi rubu'i dinarin to me zai sa a zo kuma a ce a yanke hannu saboda ta saci rubu'in dinari kun gane yace in an jima mutum rauni da hannunsa wajen diya za a bada khamsu ma'ini ai me yace kamar yace mi atayn ma'in ne ma usjudun ne mi ai 200 yace bi khamsin ma'in 200 abun nan 50 200 za a bada da 50 to sun an bada su zinariya ake bada ta dalilin wannan in aka jima wani wudiyat shine aka bada wannan magana wudiyat aka bada diyanta wadiyat aka bada diyanta in da rauni aka jima mutum ba ana gudun mutane kada su rika rauni kenan suna datse ma mutane abun nan ba sai aka ce ma balu ha qutiat fi rubu dinari to me zai sa yanzu a zo a yanke ta saboda rubun dinari kuwa fa jabahu al-qadi Abdul Wahhab al-Maliki da yi wannan maganar sai aka bashi ansa yace siyanatul udwi aglaha wa arkhasuha wiqayatal mali fa faham hikmatal bari yace kai kare gaba wanda za a ce a tare ta ai yafi tsada a lokacin abun nan din su arkhasuha aka koma aka sa ta da abun nan ba yanzu kuma ta zama da sauki da can in an je maganan wancan kare gaban shi yasa ta yi tsada wanda ya datse ta to dan kada wani ya datse mai shi yasa aglaha yasa hannu ya zama mai tsada dan kada wani ya zo ya yanke wa arkhasaha wiqayatul mali yanzu kuma aka mai da hannu ya koma ba tsada saboda kare dukiya wanda ya tsauko ya sata hannun nan mai daraja yanzu saboda rubu'in dinari sai a datse shi tunda yayi sata wiqayatul mali saboda a kare dukiya ba ka wasu mutane su ta kwashi kayan mutane ya dan fito yace fafham dan haka kai wawa mai wannan raddi fafham hikmatal bari ka gane hikiman Allah mahalicci nan duk abin da Allah ya akwai hikima in ana so a kare gaba to daraja shi yasa ta yi tsada wajen kare ta tunda bata taba kayan kowa ba ita aka zalunta amma inda ta zubar da mutuncinta ta yi sata yanzu sai a zaboge darajar ta kawai a datse ta saboda ta saci rubu'un dinari dan a kare dukiya ya fito to wannan shine yasa wani lokaci aqlaniyun ya yi magana nan sai su rika auna shari'a da hankalinsu in sun ji bai masu ba sai su yar su karba ba a auna shari'a da hankali kawai sai bayan an kalli nassin nan imma min alkitabi wa imma min sunna abinda muke ce ma nassi kamar yadda malaman sharh usul suka yi mana shine in an ce nassi shine abinda bai daukar tawili gashi nan tangaram haka qur'ani yace gashi nan tangaram haka hadisi yace
to wannan shi ake fara gabatarwa kafin hankali, ba hankali za a fara gabatarwa ba kafin nassi, a'a nassi ake gabatarwa kafin hankali. Naka in ga nassi ko kai hankalinka bai gane ba, tuhumi hankalinka ne bai kai inda ake so a gane ba, shi yasa baka gane ba. Duk lokacin da aka gaya wa mutum aka ce alkur'ani ya ce kaza ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce kaza, kuma sunna sahiha, hadisi sahihi aka ce gashi ya tabbata, sai ka auna shi da kwakwalwarka sai ka ji kwakwalwarka bata karba ba ko hankalinka bai karba ba. Hankalinka ne mahaukacin hankali, bai kai inda ya kamata bane ka gane, to kai kanka zaka tuhuma ce a kai ne baka gane ba kai ne zaka ce ba hikima cikin abun dan saboda baka gane da hankalinka ba. An gane? Haka Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya gaya mana, in ga alkur'ani kaman ya ci karo ko ka ji kai baka gane ba ko baka gano hikiman da ke ciki ba, ka tuhumi kanka kai ne baka gano hikiman da take ciki ba, amma akwai hikima sosai babba da abin nan ba. Ya fito? Akwai abu wanda zaka ji ko da ka mutum ya faɗe shi wani lokaci sai ka ji wani ran nan muna magana da shi kuma abin ya bani sha'awa, shi yasa ma zan gaya muku. Da aka yi magana aka ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un, sai ya ce ma wani yaran shi yana masu karatu, sai ya ce kaga yanzu aka ce mutum summun kafirai Allah ya ba su ido, an ba su kunne, an ba su kaza, ba su amfani da wannan abun ba, to su da wanda bai gani kawai daidai, kuma haka yake ai, su da wanda bai gani daidai yake. Da ya gama sai ya ce masu kuma da jin an ce summun bukumun umyun, ku ba ku ji ma abin ko daɗi babu ba a baki, ai da jin summun bukumun umyun ko baka san fassarar shi ba, in ka ji ka san abu ne mara kyau aka faɗi. To maganan da ya faɗin daidai ne. Ibnu Taymiyyah ne ina tsammanin yake cewa daga cikin wani abu na ɗabi'a na Larabawa, duk abu mara kyau ko wajen faɗin sunan shi bai da daɗin faɗi. yace ko wajen faɗin sunan shi sai ka ji sunan bai yi ba, ya sunan nan yayi muni a wajen abin nan din shi. Na haka da aka ce summun bukumun umyun, kai da ka ji karatun ko baka san me aka ce ba za ka hararo kai nan wurin akwai alaman wani abu. To haka kuma yace sun jarraba abubuwa da yawa a cikin littafin kalmomi na abun nan ba, suka ce da yawa sun jarraba mafi yawancin kalmar larabci mai wahalan faɗi ko mai muni wajen faɗinta, idan aka zo fassarar ta sai ka ga ya kusa daidai da irinta. Mu ma a Hausa muna da su da akwai sunaye da ake ce masu ansakuwa, wanda in sun zo aka faɗe su sai su kusa daidai da ma'anan yadda ka faɗe shi ka ce sai ka ji maganan ta yi daidai da abin nan ɗinsa ba. Da za ka an shi kare ka ce haushin kare, in ka ga karen sai ka ga yayi kama da sunan abin nan nashi, sunan yana bin da lamirin abin nan ɗin shi. Kalli jaki, da an ce ma kukan shi ka kalli kukan ka kalli shi jakin, sai ka ga dai kai dabba wata halitta ce waɗanda ba ta. Kalli alade, ji irin kukan da yake yi, dama da ka ji kukan shi kukan nun kufurci ne, ji yadda yake kuka ka ji. To haka dai wasu suka yi magana kai. Ya fito? To saboda haka shine nan suka bashi amsa, suka nuna wannan magana. Wa sharhu dhalika anna diyata law kanat rubu'u dinarin, da an sa diya ta zama ita ma daidai da rubu'un dinari la kathratil jinayati alal aidi, da mutane sai su dinga yanke hannun mutane su ga ba wani abu, kudin da za a biya kaɗan ne, bari kawai sare hannu dan ya san abin da za a biya kaɗan ne. Amma da aka sa diya sosai, ai kaga kowa na tsoro kada ma wani ya jawo ma wasu. Walau kana nisabul qata'i 500 dinarin, da za a ce kuma a ce nisabin a yanke ma mutum hannu dinari 500 ne ake biya, la kathratil jinayatu alal amwali, da sai kawai mutane su dinga yin waɗannan abun nan ba, sai su dinga laifi, ce ai wannan ba wani abu bane, dan mutum in ya samu abun nan ba, ya samu dinari, sai ya samu dinari 500, ba sai ma ya je mai ya sa hannun roba ba, sai ya so hannun roba ko, sai ce bari kawai in dai har mutum sai ya ɗauki dinari har 500, wajen fanni sabin zakka 25 kenan ko. To in ya ɗau wannan ba shi kenan sai ya ce ai miliyan nawa ya samu, sai ya je so hannun roba, bari kawai in dai dan a ce za a yi ma mutum abun nan ne, bari ya yanke mashi, sai in ya kai ya ɗauki wannan dinari 500 din za a yi mai. To kaga da sai su ta ɗaukar kayan mutane a tsakanin nan. La kathratil jinayati alal amwal wa zaharatil hikmatu fil janibaini, dan haka sai hikima ta fito a bangarorin biyu. Wa kana dhalika siyanatan min at-tarafaini, aka tsare kowane bangare. Mun gode ma Allah da wannan hikima. Ya fito ko? Na hudu hanyoyin manya wanda za a tare shi da arriba,
cin dukiyar riba. Mun yi maganar riba a can baya sai yasa bai tsawaita ta anan ba dan an yi babin ta na musamman ko game da riba. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kaga wannan kiran an yi shi baya shi yasa nan da dunkule shi maimai ne. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye abin da ya rara na riba in har kun yi imani. Fa in lam tafa'alu, in ko ba ku bari ba ku baccin riba ba, ku mata suna kuma duk da sunayenta. Kamar can wurin da muka gama ai can aqlaniyun suna da yawa, su suke canza nusu su kawo maganganu su abin nan. Ɗazu har sai da na kawo mana maganan Muhammad Ghazali, na ɗauko littafin shi ma na nuna masu wanda yake cewa the journey through Quran. Wannan abun, wannan cikinsa shi ba ayoyi ya fassara ba duka, kawai ɗauka yake ya ɗauki sura ya ɗauki wani abu sai ya ɗauko ma'anoni ya zuba a cikin littafin, kuma ma'anonin nan akwai wanda suke faɗa da addini sosai sai ya cusa su a ciki kawai, saboda ya san mutane yawanci ba abin nan za su yi ba, sai su tije shi ta karantawa su ɗauki abubuwa waɗanda suka saba ma shari'a su zo su ne suke maganganu irin cewa yanzu an ce za a yi shari'a duka sai su ce wai to ana so mutane su koma can farko ne ɗauro nasu na baya. Yanzu ya za a yi a ce to komi sai an ce a yi daidai a yi sunna abin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce lokacin annabi akwai jiragen sama ne, akwai agogo ne, akwai waya ne, akwai wane ne duka su kawo waɗannan maganganu. Ha a wani wuri sai da na ga wani yana magana yana cewa wai in an yi haka to nan za a ce mutane su koma can baya ne, su daina hawa abun hawa na yanzu su fara hawa jakuna da raƙuma kamar yadda ake yi da, su fara sufurin kaya ta nan, sannan kuma su daina sa tufafi irin na yanzu su koma suna sa fata ko ganye kamar da. In an ce ai sunna haka ake nufi mutane su yi, ai ba daidai bane wannan tunanin. Akwai almasalihul mursala, waɗannan abubuwa ne waɗanda zamani Allah ya kawo mana su suna tafiya da abun nan. Abin da za a kalla kawai shin suna da illa wajen addini ko ba su da shi, sai aka koma aka yi ka'ida aka ce alwasailu laha ahkamul maqasidi. Duka abubuwa suna da manufofi ne, manufofin hukuncin manufa ake masu, wasail ne, wannan wasila ne ta yin kaza, wannan hanya ne ta yin kaza, wannan hanya ne ta yin kaza. To abinda za a kalla zai kai ga banna ne ko zai kai ga maslaha. Abinda aka auna aka ga bai kai mutane zuwa ga banna sai maslaha, shikenan sai a yi amfani da shi. Abinda aka ga zai zo ta dalilin shi ya jawo banna, shi kuma sai a tare. Haka ake kallo, amma ba a dawo da baya ba a ce wai abin da ake nufi kenan. Wannan ba shi bane manufan shari'a. Shari'a tana tafe da abubuwa, tana tafe da zamani, kuma tana daidai da abun nan ɗinsu. Shi yasa wani lokaci sai kaga wasu ana yin abun nan alhadisu wa thaqafa. A cikin alhadisu wa thaqafan nan za a bayyana wa mutane ga shi nan ga yadda abubuwa suke, kuma ga wayewa ta musulunci. Addinin musulunci ba kauyen addini bane. Ya fito ko? Saboda haka aka zo fa'adhanu bi harbin, in ba ku bari ba fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. To ku yi shiri kawai, ana sanar da ku yi shirin yaƙi wanda za ku yi ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku shirya wannan, kuna shirin ku yaƙi ne ga yaƙi dan ya taho daga Allah da manzonsa. Wa in tubtu, amma in kuka tuba falakum ru'usu amwalikum, za a ba ku asalin kan dukiyarku da kuka yi, ku ci abin ku, ba za a ce ku zubar ba. La tazlimuna wala tuzlamuna, ba za a cuce ku ba kuma kakku cuta, ku kakku yi ku kuma ba za a yi muku ba, kakku ba cuta ba zalunci. Kaga wannan shine ka'ida. Amma a ce mutane su ta cin riba suna yi mata suna, wasu ce commission, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, ha a ciki a ce akwai simple, akwai compound, akwai wane ne, duka ai mai wannan sunaye, duka da shi wannan duka sunaye ne na banna. Kaman giya ce da ake caccanza mata suna, wasu ce entertainment ne, wasu ce kaza ne, wasu ce kaza ne. Wani ya ce in yi fushi yake sha, wani ya ce in yi farin ciki yake sha. Kaga ta zama hauka kenan. Ya fito? Annahyu thani, hani na biyu, la taqtulu anfusakum, shine babin na biyu, bangaren na biyu kenan. Kar ku kashe kawunan ku, kada ku yadda ku yi wani abu da zai sa ku kashe kanku da gangan, ko dan damuwa, ko dan bakin ciki, ko dan wani abu. Duk wanda ya kashe kanshi da gangan, to wannan Allah ya yi fushi da wannan abu. Fa ana bi Hurairah radiyallahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce alladhi yakhnaqu nafsahu yakhnaquha fin nari walladhi yata'anuha fin nar. Duk mutumin da ya makare kanshi har ya mutu, to zai ci gaba da makare wuyan nan nashi har cikin wuta. Khanaq shine kamar mutum ya zarge wuyan sai hangin kansa kenan, ta yadda zai zo ya sa wata igiya ya zarge, ko ya makan shi kanshin mutuwa, ya sa wani filo ko wani abu ya matsa kanshi da gangan har ya mutu.
in wani ne ya yi masa, wanda ya ce a yi masan da wanda ya yi masa duk suna da laifi, don ba a sa ka a ce ka kashe wani kuma ka yadda ka kashe shi, ko shi ya saka ko wani ya saka. A shari'a mutum ba zai ce uzuri ba ne a bashi wani abu a ce ya doki wani, ko a bashi bindiga a ce ya harbe wani, shi a sa mai ɗaya a kunne sannan a bashi ɗaya a ce ya harbe wani. A shari'a bai halatta ya harbe ba shi don za a harbe shi. Ba a kashe wani rai saboda mutum shi ya tsirar da nashiran, sai dai mutum ya bari shi a kashe shi an je lahira a bi mai hakkinsa. Amma shi ya kashe wani ya ja ma kan shi masifa, ko ya ce an sa shi ne dole. Ba wani dole da za ta sa ka kashe wani saboda kai ka rayu, bai halatta ba. Shi yasa Salihul Uthaymin yayi fatawa, ko da mata ne masu juna biyu, in dai an riga an hura ma jaririn nan rai, a ce a je asibiti a ce wai bai kwanta da kyau ba, ko yana tsugunne ko menene ko wane ne, a ce to yanzu mafita an yi sikanin an ga bai zauna da kyau ba, saboda haka yanzu a je a sha magani ko a sa almakashi a yayyanko shi a fito da shi, bai halatta. Kyale su za a yi, Allah ya raya wanda zai raya. In ya ga dama ya raya su duka biyu, haka ake so. In ya kashe ɗaya ko ya kashe uwai, to sai a duba shi jariri in ya kai inda in an fito da shi zai iya rayuwa shi kadai, sai a fito da shi. Idan ko ba zai iya fitowa ba, aka ga ba zai rayu ba, sai a basu kawai, shikenan da sun mutu, haka Allah ya so da su. Amma ba a fito da shi a ce a'a ai gara a fito da ita, wani ya je ba da fatawa da ka ya ce wai a fito da shi ai a samu wani. Rai ne da rai, da ɗan da yake cikin ciki amma an hura mai rai ya kai wata 6 ko wani abu da ransa, da kashe tsoho mai hurhura duk hukuncinsu ɗaya. Ba fitowar shi ne sharaɗi ba, zaman an hura mai rai ne sharaɗi. Amma in ba a hura mai rai ba, to wannan sai dai a ce an yi haram, amma bai kai girma. Amma har an riga an hura mai rai, to ba a taɓa shi, ko ya zauna daidai ko bai zauna daidai ba, sai a bari. In Allah ya ga dama ya ɓaro shi da kanshi ya fito, shikenan aka yi ɓarin shi, shikenan. In kuma Allah ya ga dama ya kashe shi, aka gane ya kashe shi yanzu, ita uwan na da lafiya, to sai a je ya aiki a cire shi tun da shi ya mutu, kada ya mata illa kuma tun da shi ya riga an gane ya mutu. Da askanin aka gane ya mutu, to shi kenan sai a ciro shi. To amma yana da ran shi lafiya lau, a ce bai zauna da kyau ba, sai dai a ta neman yadda Allah zai sa ya zauna da kyau, a ta adda. In Allah ya sa ya zauna da kyau, shi kenan. In Allah bai sa ya zauna da kyau, kuma kyale shi yanda ya faru. In Allah ya sa sun rayu su duka, fa biya wa ni'ima. In sun mutu su duka, haka Allah ya so. In ɗayansu ya rayu, haka Allah ya so. Ya fito? Kada ka je ka faɗi wani wuri a tambaye ka, yana nan cikin sharhun arba'una da yayi, da kuma wannan ayatul ahkam da muke karanta nan. To in ka je ka ɗauki wannan sharhun arba'una hadith, ka zo kan bangaren wannan da aka yi magana kan hadisi na 4, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Za ga sharhin da malamai suka yi a wurin, da shi kanshi Sheikh Salihul Uthaymin, da kuma ansoshin da ya bayar. Shi yasa shi a wurinsa fahimtarsa, kuma fahimtarsa abin nan ne, ya ce ba maganan a malikiya akwai abubuwa waɗanda aka kawo, waɗanda aka yi magana, waɗanda suke hana a yi gado. Shi ne aka ce a wannan mawani wal irthi, aka ce 7 ne ko? Aka ce aish laka rizqun, waɗannan su ne abin da ke hana a ci gado. Aish laka rizqun, aish ainun shinun. Ainun aka ce sai aka ɗauka farko adamul istihlal, in aka haiho mutum bai kuka ba. Sannan wannan shinun shakkun fi sabiqil maut, mutane biyu ne suka rasu da uba da ɗa, sai aka rasa waye riga wani mutuwa, sai a ɗauka kawai ba gado tsakaninsu, a cire su kawai gaba ɗaya. Biyu kenan, shine aish. Sai laka li'ani, wanda ya zama ɗan li'ani ne, bai cin gado, ba cin gadon shi. Sai kafun kufurun, idan aka samu bambancin addini, wannan musulmi wannan ba musulmi ba gado tsakaninsu. Mun gama wannan. Aish laka rizqun, sai rizqun din, sai ra'un abun nan zayun, kai rizqun ra'un din shine riqqun, bauta, bawa da abun nan dinsa. Sai zayun zina, dan zina ba zai ci gado ba, mutum ba zai dauko dan zina ba dan sun su abin na ci ai ya riga ya yadda shi yayi mai suna, ko shi yayi mai suna ba dan shi bane a musulunci. A shari'a ba za a ce ci gadon shi ba, shi ba zai ci gadon shi ba, shi ma ba zai ci gadon su ba, mai cin gadon wani. Sannan qafun qatlul amdin, wanda ya kashe da gangan, ya kashe wanda zai ci gadon shi, aka samu da yana da hannu wajen kashe baban shi, ko baba yana da hannu wajen kashe da, to ba wanda zai ci gadon juna.
to nan abin da nake so adamu istihlal din na farko da aka faɗi wannan da aka ce babu gado sai kuma aka ba shi hukunci ɗaya cewa tun da bai yi kuka ba to wajen jana'izarsa kawai ko ina ma ana iya rufe shi ba sai an mai sallah ba sai an mai lifafa ba. Salul Uthaymin ya ce a matuƙa an hura mai rai ya riga ya samu an kai lokacin da aka hura mai rai to ya samu hakkinsa na musulunci duk abin da za a yi ma musulmi a yi masa kenan za a yi mai wanka za a yi mai lifafa za a yi mai sallah za a kai shi makabartan musulmi a rufe shi shine dalilin kawo magana ya fito don saboda kada a zo a haihu yaro gashi an riga an gama mai halitta ya ce inda an gama mai halittar nan komi an hura mai rai to ya samu hakkin musulunci babba ne abin saboda haka yanzu za a yi mai sallah za a yi mai lifafa ko da rike shi da ake rungume a cikin tabarma ko ne abu a yi mai sallah a yi mai wanka a yi mai lifafa a yi mai sallah a kai shi makabartar musulmi a rufe shi ya fito to shine makasudin maganan saboda mun saba da wannan abu ne amma wannan yana da fa'ida sosai duka a wancan littafin kada ka je ka faɗi wani wuri su ce ya ce ma tun da uwata ta haifan ni ban to da uwar tashi ta haifa yanzu ɗauko wannan littafin ka kai mai ka ce ku karanta yanzu kai da ita ku gani ka hujja na a fili inda take ce da ƙoshi take bai taɓa jin wannan maganan ba to tana nan cikin wannan littafin da na gaya muku in dai irin wanda garan gare ka to in ka diba ciki dan majmu'a ne na ulama suka yi sharhi a wurin to in ka zo kan wannan hadisin na 4 ka ɗauki sharhin Salul Uthaymin a ciki dan malamai da yawa akwai Sheikh Nasiru Sa'adi akwai wajen su 4 ne ko 5 in bambance ba mun dade da karanta littafin mun karanta shi ma da mata daga farko har ƙarshe shi littafin idan yanzu wanda muka yi da su oho ko ina suka shige oho ne nan wa aidan anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka nan wanda ya caka ma kanshi wata wuka ko wani abu kai bacci ba kake ta yi gyara zaman ka sosai ka daina bacci ga ka kusa da wanda bai bacci kai kuma kana bacci ko ka bari na ka tashi ko ai ka kifa kai ne ga zama mai daɗi ga jingina da bango ga ka kifa kai ga ba littafi kaga ai babu mawani da za su ana kajiwe suna da yawa ka zo ka rika kallon littafi da shi ne ba za ka yi bacci ba mutumin da yake da himma ya baro duk abin da yake ya zo nan ya kamata mu rika taimakon shi to wa anhu aidan anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man qatala nafsahu bi hadidatin duk wanda ya kashe kanshi da wani karfe ya dauka ya caka ma kanshi fa hadidatuhu fi yadihi za a damka mai wannan karfen nashi a hannun shi ranar kiyama ya tawajja'u ai zai dinga caka ma cikinsa ya tawajja'u shine ya ta'anu biha fi batnihi zai dinga burma cikin shi da wannan karfen da ya caka ma cikin shi a lahira fi nari jahannama khalidan mukhlidan fiha abadan to ya kashe kanshi ba karamin matsala bane to yau ku duba fa mutum shike da ran shi in ya kashe kanshi ga masifan da za a yi mai ya in wani ya kashe shi ya fito ko wa man shariba summan wanda ya sha dafi da kanshi ya kurbi poison shine sum faqatala nafsahu ya kashe kanshi da kanshi fa huwa yatahassahu to zai dinga kurban wannan dafin nashi yana kwankwadan sa ay yashrabuhu zai dinga shan wannan dafin fi nari jahannama khalidan mukhlidan fiha abadan kaga wasu wani lokaci wani bata mai rai ake wata mace ce bata mata rai za a yi ko a ce tana son wani a ce a'a ga dalilai ga kakki so shi sai ta yi fushi ta ce ita da rayuwa ma gara mutuwa sai ta kurbi dafi to ta rasa abu biyu nan ba miji can kuma ga wuta kuma har abada ba gara ma mutum yin auren ba daga nan ya zauna zaman shi haka nan wa man taradda wanda ya hau wani abu ya fado ko itaciya ce ko mota na tafiya mutum ya diro ko mutum ya je gidan sama ya fado dan ya kashe kanshi ay rama nafsahu ya fado da kanshi daga wani wuri min jabalin daga dutse ne ya hau ya fado ko itaciya ya hau kololuwa ya fado dan ya mutu ko ya hau wani kololuwar gida ya fado dan wani abu ya bata mai rai da yawa wasu saboda kwallama sai su hau wani wuri su fado su mutu faqatala nafsahu ya kashe kanshi ta dalilin wannan فهو يتردى في جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا في نار جهنم zai dinga gangarowa yana fadawa fi nari jahannama a cikin wutar jahannama khalidan mukhlidan fiha abadan
kun ga wannan ai mummunan masifa kenan. wa an thabit bin dhahhak radiyallahu anhu an karbo daga thabit dan dhahhak qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man halafa bi millatin suwal islam kadiban fa huwa kama qala, wanda duk yayi rantsuwa da wata addini sabanin musulunci kuma ƙarya yake, kamar me mutum yana iya cewa wallahi abun nan in ba haka bane ya mutu kafiri, ko ya ce wallahi abun nan in ba haka bane ya mutu kirista ko ya mutu ba yahudi. Aka ce in mutum ya rantsuwa da wannan aqidan kuma ƙarya yake akan wannan maganan, to ya zama wannan abin da ya faɗi. In kafiri ya ce ya zama, in ba yahudi ya ce ya zama, in kirista ya ce ya zama, tunda ai ƙarya yi. To kuma ma koma da gaske mutum yake, me yasa mutum zai jawo ma kan shi jafa'i? Mutum kawai ya zo ya ce wai kaza in ba haka bane Allah ya tsine mai, ko ya ce shi in abun nan ba haka bane Allah ya sa ya hana mai aljanna, ya sa shi wuta. Mutane na yin wannan wawancin. Me yayi zafi har da zaka je nemo ma kanka wannan jafa'in masifa? Iya kakkafa da mutum yau magana biyu, ka ce abun nan ba haka bane, ya ce haka ne, ka ce ba haka bane, ya ce haka ne, kai abun nan ba haka bane, ya ce haka ne, ka ce wallahi abun nan haka yake, ya ce ba haka bane, daga nan kun gama magana. In ka ƙara wata magana kai ma ka ma saba ma Allah. In ko tun dama ka ma san in ka ce mai ko wallahi ba zai yadda ba, kan ma ka rantse, ka ce to shikenan a ban magana kawai. Ka ce haka ne, ya ce ba haka bane, ka ce haka ne, ya ce ba haka bane, sai ka ce shikenan a ban magana. Domin mun karanta nan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an amince ma mutum a wani dausayi na aljanna ga mutumin da ya bar gardama ko yana da gaskiya. Ana jayayya kawai kace haka ne, ce ba haka bane, haka ne kace shikenan a bata haka, shikenan a ban magana. Me zaka samu to har da mutum zai ce in ba haka bane Allah ya tsine mai, ko in ba haka bane Allah ya sa shi a wuta, ko Allah ya hana shi aljanna? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi rashin sanin aljanna ne da rashin sanin wuta yake kawo haka. Menene a duniya? Wasu fa kayan su ne. Ku duba Ali bin Abi Talib, an gaya mana nan wannan sulken shi ne fa wani ba Yahudi ya tsinta, ya zo ya ce sulke na ne. Aka ce a tafi shari'a, aka je shari'a, sulke na ne, to kawo shaida. Ba kawo shaida ba, aka ce to rantse, ya ce ba zai rantse ba saboda wani abu na duniya. Aka ce tafiya ka da abinka ya ba Yahudi, tun da kai kana da shaida abin nan. Aka ce shi in an ce a rantse ma ai zai rantse ko bai da gaskiya ma ba Yahudi, shi ba jin tsoron Allah ke ba zai rantse. Aka ce tafi da sulke da ba Yahudi da ya ga an yi wannan shari'a ta adalci, sai ya ce gaskiya wannan addini na ku gaskiya ne. A ce a zo gaban khalifa, ni ba musulmi ba wannan musulmi, kuma ai shari'a ai man gaskiya, ya nuna addinin nan na adalci ne. Sai ya ce ya musulunta. Wannan sulke ya ce gaskiya na Aliyu ne, tsintaye ga abin shi ma na bashi tun da amman adalci. Su kuma don ku gane bayan Allah ne, da ya ce ya damai da shi, sai ya ce ai ni na ma ban ma sulken hanna baka raƙumi guda ma ka hau ka tafi garin ku saboda musuluncin da kai kuma na ban ma shi saboda Allah, kuma ga raƙumi ma ka hada da kyauta ka tafi gida, ka tafi da sulke da kuma abu na baka tun da ka musulunta. Ka kalli adalcin musulunci. Amma yanzu auna, mun yi magana wani daga cikin magabata fa zuwa yayi fa yana bin bashi, ya tafi gidan mai wanda yake bi bashi, sai ya taka najasa. Shi kuma ba Yahude ne, da ya taka najasa kawai sai ta irin ya kakkabe ta jikin takalmi, sai ya yarfa ta jikin bangon shi wanda ya zo bin bashi wurin shi. Saboda haka shine kawai sai ya zo hankalin shi ya tashi, ya ɓamɓare najasan nan zai ɓamɓare mai hadda fenti, yanzu ya cutar da shi, ya batta ya cutar da shi. Zaka yasa aka sallamo shi, ya ce dan Allah maganan bashin nan ai haƙuri, ni ina baka haƙuri zan kawo. Ya ce ni yanzu ba maganan bashin ma ta daman ba, ai bin bashin ya ja man matsala. Ya ce na zo gidanka in bi bashi, ga yanzu abin da na taka najasa na yarfa ma jikin bango, ina gudun wannan abin. Ya kalli abin nan bai ta, ya ce yanzu wannan shi ya dame ka akan kuɗinka? Ya ce wannan ya fi damuna fiye da kuɗin nan gaba ɗaya. In kankare ta in kankare ma bango, in batta in cutar ma da bango. Sai ce kai wannan addini na ku lallai addinin nan na gaske. Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ce musuluntan ta sa na ban ma bashi, kuma wannan na yafi inda wannan ne ba matsala, na ban ma bashi. Shi kuma yace ya ban mai bashi. To auna makarimul akhlaq. Wani haka ya kira makwabcinsa yana gaya masa yanzu ya za a yi sulhu. Shi ba bambara abin yayi ba, baƙo yayi sai ya soma baƙon kifi, sai baƙo ya ci kifi, kasan kifi da ƙarni. Da ya gama kuma ba abin wanke hannu, sai ballo bangorin bangon wannan abin nan din ya bashi, ya ce goge, in ka goge ka murmusa da wannan yayi ƙasa ƙasa, kuma sai ka wanke da ruwa, shine ƙasa za ta fitar da ƙarnin. Sai bayan da aka ballo kuma ya ce to yanzu kuma ya balli bangon makwabci ba da izinin shi ba, ya za a yi wannan sulhu? Nemo shi a yi sulhu. An ballan mai bangorin bango. Yanzu wannan ne zai ɗauki kayan mutane? Wannan ne zai kama wani ya ce sai ya bashi kuɗi? Musuluncin nan ba mu gane shi ba. To kun ji, sau da wannan shi ne nan, fahuwa kama kala wa man zabaha nafsahu, duk wanda ya yanka kanshi da gangan bishai'in, da wani abu ya ɗauka ya yanka kanshi da shi har ya mutu, to zubiha bihi yawmal qiyamati, da shi za a dinga yanka shi ranar kiyama. Za a ɗauko abin a ce a nemo kayan da ya yanka kanshi a ta yanka shi da shi. Akhil islam, innal islam ya'ishu fi hadhihi al-ard, innal insana, insan ne ba islam bane na bata. Akhi, innal insana ya'ishu fi hadhihi al-ard, mutum yana rayuwa a cikin wannan ƙasa, wa yamshi fiha, yana tafiya ciki, wa yataqallabu fi fada'iha, yana jujjuyawa a cikin farfajiyarta ko ina da ina, yara hulwaha wa murraha, yana ganin abu mai daɗi, yana ganin marar daɗi mai ɗaci, wa sururaha wa hazanaha, yana ganin murna, yana ganin damuwa, bakin ciki, ko ba haka bane? Wa ya'khudhu fiha hazzahu, wannan hazzahu min ash-shiqa'i, ya kamata nan ku dan dauke ta'un din nan ku maida shi damma ko sai ku huta. Kun lura ko? Hazzahu ne min ash-shiqa'i, yana daukan kasan shi na rashin arziki. Kun gani na gaba daidai ko? Wa hazzahu min as-sa'adati, da kuma kasan shi na kuma arziki. Haka ake ta yawo, wannan ya dauki kasan shi wanda zai taimake shi a lahira, wannan kuma ya dauki kasan shi da zai sa wataƙila dalilin wannan ya asara ma lahira gaba daya. Musamman harshe da ake saki, domin harshe, wannan harshen nan musiba ce. An ce shi silahun ne zul haddaini, ya ce makami ne mai kaifi biyu. In Allah ya taimake ka kana juya harshen ka wurin alkhairi, nan da nan zai girbo ma abin da za ka yi ta murna har abada. In ka kai rashin sa'a kana wurga shi wurin ɓanna, to zai jawo ma masifa ta har abada. Shi yasa yau da muke karatu tare da mata, da aka zo wani wuri Ibnul Qayyim, aka ce Ibnu Taymiya yayi wata magana da yace wannan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sai aka ce sallah tana da abu biyu ne ginshikai manya a ciki. Na farko shine tana hana mutum min alfasha'i wal munkar, ko ta hana mutum alfasha da munkar. Sai ya ce sannan kuma abin da ke cikinta ma ya fi ta hana alfashan da munkar. Kaga ambaton Allah nan da ake ciki, ka zo ruku'u ka karanta Qur'ani ka ce subhana rabbiyal azim, ka karanta subhana rabbiyal ala, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, kai tahiya, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kai salatin manzon Allah, kai kaza. Yace wannan da kake gani, wannan ambaton to ya fi hana alfasha da munkar din nan da take yi. Wancan shine na farko, amma shine karami, wannan shine babba. Kaga daman da mutum yake samu a sallan nan ya ambaci Allah a cikin wannan, fa'idar da yake samu tafi ma fa'idan hana mutum alfasha da munkar. Shi yasa wasu suka ce idan dai Allah ya taimake ka kai kana sallolin nan guda 5 a rana, musamman kuma kowace kana kokari da kaji an kira ka tafi ka yi ta cikin jam'i, to ka sa ran cewa kana daga cikin waɗanda Allah ke so. Domin in bai son ka ba zai taɓa barin ka kai sallan nan ba, domin ita ce wurin da babban wurin da ke nuna Allah ya zaɓo ka. Ba samun kuɗi ba ne ko wani abun nan ɗinsa. In bai zaɓo ka cikin masu sallah ba, kana cikin masifa, saboda wannan abun da ke cikinta. Ya fito? Ta shi ne nan. Saboda haka mutum zai samu waɗannan min sa'adati bi miqdari ma qaddara Allah ta'ala lahu, lakin li kulli hadha nihaya, kowane wannan yana da ƙarshe. Wali kulli zalika gaya,
kowane akwai matuƙa inda za a kai. Shine aka ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, komin dare daɗewa wata rana sai an mutu. mahma tsala lailu fala budda min tulu'il fajri wa mahma tsala al'umru fala budda min dukhulil qabri fa sabilul maut ghayatu kullu hayyin. saboda aka hanyar mutuwa shine karshen kowa sai ya kai nan. wal khuludu fi daril fana'i ghairu maqulin, tabbata a wannan gidan na duniya ba abu bane, ba zai yiwu ba ma. ko je mun yi maganan nan, inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. wannan bayan Allah masu hankali su sun gano tuntuni duniya ba wurin zama ne na dindindin ba ga duk wani mai rai, wuri ne temporary. za ka zo ka zauna wata rana kana so ka tafi ko ba ka so ka tafi, gara ma ka shirya tun kafin ranar tafiyan ta zo, domin za ta zo maka fuji'atan ne ba ka tsammani ba ka shirya ba a ce yau ka ɗauki kayan ka tafi. magabata haka aka yi. ku kalli annabi Dawud, ya bai shirya ba. ku kalli ɗan shi annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, yana tsaye ma wurin aiki aka ɗaukai, sai da aka yi shekara ɗaya ma ba san ma ya mutu yana tsaye. da haka mu yi ta kanmu, kowa ya taka tsantsan. fa'ish ma shi ita fa innaka mayyitun. ku ji maganar nan ya jama'a. da haka ka rayu yadda kake so, amma ka san wata rana za ka mutu, ki san wata rana za ki mutu, kuma ba sai an shirya ba. wa habib man shi'ta fa innaka mufariqu, ka so duk wanda za ka so, amma ka san wata rana za ku rabu. duk wanda kake so wata rana za a raba. har wani wuri aka ce wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, sannan ka aikata abinda ka ga dama da shi za a biya ka. aljaza'u min jinsil amal, gwargwadon aikinka gwargwadon yadda ka yi. mun ba ku misali nan, Sheikh Aliyu Qarni yana ba da misali, yake cewa wata rana wani mutum kawai yana tarbiyyar ɗan shi, baban shi, sai ya gaji. rannan kawai ya ɗau baban ya kai tsakiyar daji, ya kwantar da shi wani wuri zai yanka shi. ya ce me za ka yi? ya ce na gaji da ma tarbiyya, ni na gaji da ɗawainiya da kai, saboda haka na kawo ka nan in yanka. sai ya ce to in dai yanka ni za ka yi, kai ni can wurin wajen dutsen can a inuwar can ka yanka ni a wajen. ya ce to me yasa sai ka zaɓi wuri kai da za a yanka? ya ce a'a, saboda abin ya yi daidai da daidai, don nan na kawo babana na yanka su da na gaji nima, saboda haka ina so abin ya yi daidai da daidai, ba bambanci yadda na yi nima a rama haka. kaga in yana so sai ya yanka wuri, in yana so kuma ya bari, ko don ka aime. aljaza'u min jinsin amal. da yawa nan za ku ji ana ta bada labarin abubuwa, yadda mutum ya haka za a yi mai. ran nan na gaya muku, na ce wani dan uwa muna tattauna da shi, muna hira, bani labarin wasu. mutum wai ya ce ma dan shi, an faskara itace, zo mu kwashe itacen nan. ba fa cewa ya kwashe ba, zo mu kwashe. wai dan ya ce mashi, wai in dai sai na kwashe itace, cire ni daga gadonka. to kaga ba sai ya ji ranar da za a rama ba? shi ba zai girma bane ya haihu? sai ya ji ranar da za a rama. na gaya maku wani ya turo man wani abin nan wata rana ina karantawa, ya ce wata mata ce ɗanta ya kai ta gidan da ake renon tsofaffi, ya batta nan lokacin mijinta ya mutu, baban shi kenan, sai ga ba abin da zai shi bari ya kai ta gidan tsofaffi. shi ko baban sadda yake nan suna ta jin daɗin su, shi da tsohuwa irin abokiyar zaman shi. amma yanzu da ya mutu sai ɗan ya ɗauke ta ya kai gidan tsofaffi. tana nan ran nan ta ji za ta mutu, sai ta aika aka kira shi, aka ce zo emergency. ya ko taho ya zo ya ganta, ta ce ta ji alama za ta mutu ne, ta ce a kira shi saboda su yi sallama, kuma akwai magana da take so ta gaya mai. ya ce menene maganan? ta ce so nike yi ka taimaka gidan nan, tunda kana da kuɗi, ka sa masu fankoki ko AC, ka sa masu yadda za su rika jin daɗi, ka so refrigerators, ka sa masu, ka so wajen inda za ka ajiye su rika dumama. ta ce saboda muna fama da zafi wata ran, ko muna fama da yunwa wata ran, ana ba mu abinci so ɗaya. in muna da wurin da za mu aje, kaga za mu aje, in muna da wurin dumama sai mu dumama. amma mun tsufa ba mu iya cin abinci da yawa, kuma ana ba mu na gaba ɗaya. to da muna da wurin ajewa sai mu aje, in yayi sanyi in an jima za mu dumama sai mu dumama. ya ce mama kin san kina son waɗannan abubuwan tuntuni baki gaya man ba, na yi maki sai yanzu da kika ga zaki mutu? ta ce ai ka san dai na san su, kuma ka san ina da bukatar su, tunda a haka na taso lokacin da babanka yake raye. na yi rayuwa mai daɗi, na yi rayuwa ta jin daɗi, amma da babanka ya mutu shikenan na koma ba komi ba. shi yasa ka kawo mu nan.
to ni yanzu ba ta kaina nike yi ba, tsoro nike maka, dan kai in ka daina tausayina ni ba zan daina tausayin ka ba har abada. To ina tsoron kada abin da ya same ni ne ya same ka, ba na ce kai man bane yanzu, kai dan kanka, saboda tabbas kai wata ran ƴaƴanka sai sun kawo ka nan. To ba na so ka ji abin da zan ji daga nan ta mutu ya ta kuka shi kuma. Aljaza'u min jinsil amal. Malam Sani na kyale ka yanzu ma na kiran ka da yawa kana ta bacci, ka saki jiki kana ta zuba bacci, haba ina da ta kiran ka mutane su ta cewa wai bai yasa kullum sai na kira Malam Sani ne ina ta cewa ya laifi, na dai da kira Malam Sani in ce ya laifi. Haka yanzu ya saki jiki kawai dinga sarara bacci. Ina muka je, ina muka tsaya, ina tab Malam Sani ai ya kai Lagos. Wa hasib nafsaka qabla an tuhasab, kai makanka hisabi tun kafin ran da za a yi ma. Mun gaya maku nan Umar dan Khattab yakan hau kan mimbari ya ce hihi ya Umar, ya ce ga kanan ya Umar, laqad kunta ariyan tar al-ghanam, ka kasance da kai baka da komi kana kiyan dabbobinka a daji, fa azzaka Allahu bil Islam, Allah ya daga ka da musulunci, la tattaqiyanna Allah ya Umar, lalle ka ji tsoron Allah ya Umar, aula ya azibannaka Allahu azaban shadidan, ko Allah ya ma azaba mai tsanani. To shike cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu wa tazayyanu lil ardil akhbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yace ku yi makanku hisabi tun kafin ranar da za a yi maku, ku auna ayyukanku tun kafin ranar da za a auna maku, sannan ku yi shiri ranar da za a gitta ku gaban Allah tabaraka wa ta'ala, za a yi muku hisabi a ranan ba abin da za ku aikata ya ɓoyu, za ku ga komi tangaram. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ko daidai da ƙwayar zarra mutum ya aikata ranan nan za a zo da ita, wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa mu zama masu iya lissafi. Wazin a'malaka, ka auna ayyukan kabala an tuzana alaika, kafin a auna ma. Kun ga maganan ko? Wa tub ila maulaka, ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka tuba ta gaskiya. Shi yasa muke karanta littafin tuba, shekaran jiya mun karanta, kun ji abin da ke ciki. Warfa akuffad dara ilaihi, ka ɗaga tafunanka na ƙanƙan da kai, ka ɗaga su zuwa ga Allah, kana roƙo kana kuka. Asahu an yastajiba laka, ana fata Allah ya ansa ma. Wadawim qar'a babihi, ka dage kana kwankwasa ƙofa Allah tabaraka wa ta'ala. Na taɓa ku misali nan nake cewa wata rana wani mutum zai je masallaci, ya ga wata mata, yaronta ya yi mata laifi, ɗanta ya yi mata laifi, ta mammare ta buɗe ƙofa ta turo shi waje. Sai bai tafi bai tsaya bakin ƙofar nan, yayi ta kuka. Shi kuma ya wuce masallaci, da ya dawo sai ya tarar da yaron nan yayi kuka har ya jingina jikin ƙofar nan ta ɗakin nan. Sai ga maman nan da kanta yanzu ta buɗe ƙofa, ta kamo shi, ta jawo shi ciki, tana shafa kanshi, tana rungume shi, tana shigar da shi cikin ɗaki. Shine shi sai fashe da kuka. Ce kun ga yaran nan da ya tsaya kofar ɗakin mamansa, ku kalli fa ita yar adam ce, tausayin nan, rahama Allah tabaraka wa ta'ala 100 ce fa ya ɗauko guda ɗaya saka mana a duniya. Duk tausayin nan da uwa take yi da kowa yake yi, a ɗayan nan ne ake yi. Yana da 99 hannun shi. Ya ce ashe da za mu tsaya kofar Allah mai ta kuka da Allah ya gafarta mana, ba mu yi ba ne. Kun ga yaran nan da ya tsaya kofar ɗakin mamansa yayi ta kuka, sai ta ji tausayi shi, ita da kanshi ta dawo ta kama shi ta kai shi cikin ɗaki. Ƙarshen ta kin ƙarami ne sosai, sai ta haɗa mai shayi, ta ce zo ka sha shayi, ka yi haƙuri, kai min abu, amma shi kenan. Ƙarshen ta kama shi ta mai wanka kuma ta canza mai kaya, saboda ya yi ta kuka da yawa. To ya da muna kuka wurin Allah. Shi ne nan ya ce to ka koma wurin Allah, ka dinga ƙwanƙwasa ƙofar nan kana cewa Allahumma ya man fataha babahu lit-talibina, ya Allah ya wanda yake bude kofar shiga masu neman wani abu wurin shi, wa azhara kinahu lirragibina, ya wanda yake bayyana wadata shiga masu kwadayi. Nas'aluka an tasluka bina sabila ibadika salihin, muna roƙonka ya Allah ka samu bi hanyar bayinka na kirki,
وأن تلحقنا بعبادك الصالحين يا الله كهذا من باينك نغرتتو اللهم أحيي قلوبنا أماتنا أي قلوبا أماتها البعد عن بابك يا الله كراهد زكاتنا أحيي قلوبا يا الله كراهد زكاتا wanda sun mutu saboda sun yi nesa da kai ya Allah ka jawo su kusa su rayu wala tu'adhibha bi alimi iqabika ya Allah kada ka azabtar da mu saboda da azabarka mai radadin nan ya karim ya mannan ya rabbal alamin naktafi bi hadha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اكتفي بها.